Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da ni Majidda Tafida Halliru daga nan tashar ATAF Media. A cikin shirinmu mai suna Babban Zaure, shirin da yake taimakawa, yake lallabawa, yake gayyato mana mashahuran mutane wanda suka gajiya, suka ga yau a rayuwarsu ta kullum. A tare da ni yau ma na ƙara lallabawa domin gayyato mana wani shahararren ɗan siyasa daga jihar Jigawa. A tare da ni akwai baƙona Alhaji Ahmad Rufa'i, ko kuma in ce Honorable Ahmad Rufa'i. Ku biyo mu domin shiga cikin shirin ka'in da na'in. Assalamu alaikum ranka ya daɗe. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Da fatan ka zo lafiya. Ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Babban Zaure daga nan tashar ATAF Media. Muna godiya da zuwa, da fatan ka iso lafiya da kai da makarabanka. Ina godiya kwarai da gaske. To masha Allah. Ranka ya daɗe, a takaice da ni da masu kallon mu za mu so mu ci takaitaccen tarihinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika faɗa, sunana Honorable Ahmad Rufa'i Gumel. Ni haifaffen cikin garin Gumel ne a jihar Jigawa. Nan na taso na yi karatu na primary, secondary har NCE a cikin garin Gumel. Gaskiya. Na ɗan taɓa aikin gwamnati na ɗan takaitaccen lokaci da bai wuce shekara 9 ba. Zuwa 10. Daga baya na tsunduma a cikin harkokin siyasa. Na zama shugaban kungiyar Jigawa State APC Social Media. Masha Allah. Tun daga kafuwar jami'ar APC har zuwa ranar da na fita daga cikinta. Masha Allah. Na yi board member a Jigawa State Radio Corporation na tsawon shekara 7. Masha Allah. Sannan an zaɓe ni a matsayin zababben shugaban karamar hukumar Gumel na shekara 3. Masha Allah. Na kuma rike shugabancin kungiyar APC Social Media ta Northwest, jihohinmu guda 7 na zone din nan. Shi ma har zuwa lokacin da na fita daga cikin jam'iyyar APC. So yanzu kuma ina takarar majalisar jiha. Masha Allah. Karkashin tutar sabuwar jam'iyyar ADC. Masha Allah. A zahiri kam duk wanda ya bi wannan dokoki, ya bi wannan hanyoyi, an sanya sha kalubale a hanyar kafin ya kawo. Ranka ya daɗe, a matsayinka na tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Gumel, wani aikin alkhairi zaka iya tunawa wanda in ka waiwaya baya, kai kanka zaka yi alfahari da wannan abin da ka taɓa yi da kuma al'ummar da suke cikin ƙaramar hukumar Gumel? A matsayina na tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gumel, akwai abubuwa da dama da idan na tuno su nakan ji daɗi kuma suna faranta mun rai. Musamman lokacin da aka zaɓi wani a matsayin wanda zan zama wannan shugaban. Ana screening namu, ko da na gurfana a gaban babban kwamiti na screening da yake ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Abin da suka fara tambaya ta shine ina da karancin shekaru, kuma local government, babban local government ce mai masarauta, sannan financially kuma ba ta da kuɗi. Zan iya rigewa kuwa? Insha Allah zai iya mu. So mutane da dama sun ɗauka cewa ba za mu iya rike karamar hukuma. Amma da taimakon Ubangiji da irin dabarun da za mu yi, muka rike har muka kafa tarihin da wanda suka biyo bayan mu ma sun zo, kuɗi ya samu saboda cire talabin mai, amma hatta mantene na abin da muka yi ma ya ma gagara, ba ma a yi kamar shi ba ko a yi wannan. To alhamdulillah, lokacin da na zo na samu cewa kusan mazaɓu 11 da ake da su a karamar hukumar Gumel, kowace tana da abin da ake kira primary health care, wanda dokar ƙasa, dokar lafiya ta ƙasa shine ana buƙatar kowace mazaɓa a ce tana da ƙaramin asibiti. Lokacin da na zo Gumel local government akwai mazaɓu guda 3 da ba su da wannan asibiti. Kuma cikin taimakon Ubangiji ban bar karamar kuma ba sai da na samar da waɗannan asibitoci a guda 3. Baya da nan, fannin lafiya ina tsayin daga watan da na shiga har zuwa watan da na bar ofis, babu watan da bana medical assistance. An kamo marasa lafiya, wasu mun tura su asibiti, wasu mun finance ɗin kuɗin maganinsu da sauransu. Haka tsalika bangaren masu matsala ta taɓin hankali, duk wata sai na kai su asibitin psychiatrist ko na Kazaure ko wanda yake nan a Dawanau. Masha Allah. Wanda suke buƙatar maganika sai an kawo musu. Masha Allah. So a fannin lafiya mun yi abubuwa masu tarin yawa, haka fannin ilimi
a cikin wajen shekara ta 3 yanzu rabuwa da ofis, amma har yanzu kin je makarantun da suke karamar hukumar Gumel za ki samu ire-iren kayan ayyuka da na bari irin su scheme of work, record book da dai sauransu har yanzu wanda na yi ne ake iya amfani da su. Haka zalika a wancan lokacin na kan bi makarantu duk lokacin da aka koma yaran masu karamin karfi da littattafai da uniform ya kan gagare su, so duk da aka koma makaranta na kan yi wannan zagayen biya da mu gashi da uniform ba mu kan ɗauki sunansa za mu ɗinka uniform za mu je za mu bashi, wanda wannan wani abu ne da na zo na fara ko bayan na tafi kamar na tafi da abina. Masha Allah. Haka zalika educational assistant shi ma kamar medical assistant ne. Masha Allah. Har na tafi ba watan da za a ce ban yi ba da educational assistant ba, wanda irin wannan ne na samar da waɗansu abubuwa da kullum in na tuna su nake jin daɗi. Masha Allah. A yau sometimes matasa suka zo guri na domin nuna goyon baya, wani zai ce ni kai ka taɓa yin registration, wani zai ce ni kai ka taɓa siya mai irin tallafin da ka babba su. Yes, wanda already ni na manta, to ina jin daɗin wannan abun. Ko Facebook na hau akwai wani mutum da na sani abu mai dattijo ne, zan ga ban ma yi tsanar da Facebook ba, amma yana zuwa an yi wani abu da ya shafe ni yana positive comment. So da na duba sai na ga mutumin da na taɓa taimaka yaransa ne yanzu ya zama medical director. Masha Allah. So na taimake shi kuma dai ta ƙarƙashin ka. Har ya zama medical director. So ina irin wani abubuwan in na kalle su gaskiya ina jin daɗi. Lallai an taka rawar gani. Ƙauye ka samu su ce maka ai wannan tanda tun da kamar ofis har yau ba ta iya ba da ruwa, an kasa gyara mana, an kasa wai na mawuyacin abu ne ka je guri ka ga ruwa ya tsaya. Samu cikakken sati ɗaya ba mu je mun gyara ba. Kusan a wancan lokacin matsalar ruwa ta Gumel mun ainihin kawo ƙarshen da kusan kaso 80. Lokacin da zo za ka samu wani gurin da ya yi shekara 1-2 baya ba da ruwa, sai da suka tafi. So akwai dai abubuwa da dama wanda ba za su ilmu ba da alama. So daga cikin abin da ba zan manta ba akwai abin da shafi tsaftar muhalli. Masha Allah. Wanda ni ne shugaban karamar hukuma na farko da na kirkiro tsaftar muhalli na ƙarshen wata. Da ƙarshen wata za a yi na samar da kayan aiki da motoci da komai, wanda daga ƙarshe gwamnatin jihar ta yi kwafin ɗin abun har ta kai majalisa abin ya zama doka. Masha Allah. Lokal gama masu ta yi wannan abun. Ina kwana biyu ma da ya wuce sun kira ni an ce mun ya ce mu sakatare ne na kwamitin tsaftar muhalli. Suna so za su yi awadin dina akan wannan abun da aka yi na initiating. Kuma lokacin da ke karamar hukuma ta taɓa zuwa na ɗaya a tsaftar muhallin da ake, domin haka sun yi fikin ɗin mutanen da suka taka rawa ta wannan fannin, gwamnatin jiha za ta karrama su. Haka kwana biyu da ya wuce sun kira ni akan wani, so irin wani abubuwan gaskiya suna ba za su lissafa ba. Ko ka ga wani mutum wanda ɗan kasuwa ne kai ka taimake shi da jari, ko ka ga wuce da abun hawa kai ka sanadin sayan wannan abun hawa, gaskiya ne nan daidai yawa gaskiya. Lallai masha Allah an taka muhimmiyar rawa a karamar hukumar Gumel, kuma lallai za a yi waiwaye mai kyau da kai da makarrabanka. Ranka ya daɗe, a matsayinka na ba mai yawan shekaru ba, a zahirance ga ka matashi, na tabbatar akwai masu yawan shekaru da suka fito neman wannan kujera taka, da ma maybe wasu iyayenka ne, wasu yayinka ne, da kuma wa'inda ba jam'iyya ɗaya kuke a cikinsu ba. Na san dole za a fuskanci babban ƙalubale gurin ma fitowa takarar. To alhamdulillah haka ne, za a fuskanci ƙalubale saboda buƙatar ce kuke da ita iri ɗaya. Amma ban samu kalubale sosai ba kamar yadda ake tunani, duk da dai an yi challenging da farko na shekarun cewa shekarun sun yi kaɗan kwarai ka kalli garin. To amma dai bayan Allah ya ikonsa gaskiya kusan kowa ya ba da haɗin kai, tunda ko a bayan ma sai dai ka ce ka duba namba da shekarun ce sun yi kaɗan, amma kusan kowa ya gamsu da mu'amalar mu. In kana gaba da mu to ba ka da wani, ko jami'a ta raba mu da kai ba ta inda za ka kalubalance mu ta fuskar reni ko na makamancin haka. Gaskiya ne. Girma an ba shi girmansa daidai da mu, na kasa da mu ma mukan ba shi daraja daidai da tashi. So kalubalen ba dai kamar yadda ake. Ba dai da yawa ba ne. Wato ranka ya daɗe, akwai darussuka da yawa. A riƙe mukami ma na cikin gida akwai babban kalubale. Balantana a ce ka riƙe har mukamin ƙaramar hukuma. Wane darasi ka koya a ƙarƙashin mulkinka, ko kuma in ce lokacin da kake mulki, wane darasussuka ka koya, don na san dole za a samu darasussuka?
Gaskiya ne, akwai darussuka da ake koya masu tarin yawa. Duk da ko da lokacin da na zama shugaban karamar hukuma daidai bakin gwargwado ina da ɗan gogewa ta fuskar mu'amala da mutane. Saboda na ɗan yi harkoki na ƙungiyoyi da sauransu. Ko ita kanta harkar da nake jagoranta ta APC social media harka ce ta ma mai sarƙaƙiya mai wahala saboda harka ce da matasa. Dama an sha gwagwarmaya tun farko. Saboda haka an samu darussuka masu tarin yawa na rayuwa wanda kuma kullum a cikin koyo dama ake. Sosai, kuma wannan ya zo dole za a samu wani tun kafin a kai wannan matakin. To masha Allah an sha gwagwarmaya gaskiya. Masu kallon mu bari mu je hutun rabin lokaci, kar da ku manta har yanzu muna kan tattaunawa mu da Honorable Ahmad Rufa'i. Bari mu je hutun rabin lokaci, da mun dawo shirin zai daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu barkanmu da dawowa cikin shirin. Kamar yadda kuka sani muna kan tattaunawa da Honorable Ahmad Rufa'i. Ku biyo mu domin jin yadda shirin zai ci gaba. Ranka ya daɗe, barka da dawowa. Da fatan ka huta. To ranka ya daɗe, ga mu dai har yanzu a cikin shirin kuma kana ta koro jawabai, alhamdulillah an samu ci gaba tun daga farko har izuwa yanzu. Ranka ya daɗe, gashi ka fito ka sake fitowa takarar ɗan majalisar dokoki na jiha, kuma na gani a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Ranka dai dama tun farko a jam'iyyar ADC duk kai wa'incan gwagwarmayan koko ne? Ai lokacin da aka wancan gwagwarmaya ai ba ma jam'iyyar ADC ko? Ta yanzu ne take wannan. Ba a jam'iyyar ADC ne ba, a cikin jam'iyyar APC na yi. Ban ma jima da barin jam'iyyar APC ba na shigo cikin jam'iyyar ADC. Me ya ji hankalinka ka bar jam'iyyar APC ka dawo jam'iyyar ADC? Kana tunanin kamar takarar taka za ta fi sauƙi a wannan jam'iyya ne? To da hakan ma, kin san sha'ani na siyasa babu abin da baya iya faruwa a cikin tafiya irin ta siyasa. So kamar yadda yake a jihar Jigawa, gwamnati muka kammala ta shekara 8 karkashin tutar jam'iyyar mu ta APC, wacce da ni aka kafa jam'iyyar karkashin jagorancin former gwamna Alhaji Muhammad Badar Abubakar Talamis, wanda bayan an kammala aka sake kafa sabuwar gwamnati ta yanzu kenan wacce take karkashin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Modi. Kusan kowace gwamnati takan zo da irin tsare-tsarenta da kuma manufofinta da take aiwatar da al'amuranta a siyasance da aikatance da kowane fanni. So gaskiya ita gwamnatin da take jagoranta jihar a yanzu, kusan duk wasu dalilai da sukan sa in tsaya in yi siyasa domin su, so babu guda ɗaya da zai iya zaunar da ni a cikin jam'iyyar APC a yanzu. Na farko akan kaina ban samu adalci a ƙarƙashin wannan gwamnatin ba. Ita wannan gwamnatin da take jagoranta yanzu ta jihar Jigawa, gwamnatin APC kenan. Secondly, in na kalli community dina, ba a samar da wani al'amari da za ka iya kallonsa ka ci gaba da bin gwamnatin ko jam'iyyar ba a yanzu. Abu na uku, duk wani ma ɗan siyasa yanzu da zai ce miki yana bin jam'iyyar APC don al'umma, to gaskiya ya dai faɗa ne kawai abin da yake son ransa ne. Duk wanda ya kalla halin da ƙasa take ciki ta kowace fuska zai ga cewa babatun ka ce za ka yi jam'iyyar APC a yanzu domin al'umma. Ko lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, duk da irin tsitsitsi da kuka da ake, kuma in reality shi lokacin shi akwai recession, duniya ne an sani akwai matsala ta kuɗi, amma duk da haka ya tafi ya bar mai yana naira 185, amma a yau ana shan mai ina ga ya kai naira 300 da wani abu. So mu da muke a local community za ki ga tafiyar ƙasa inda ta zama tarihi a baya, duk ta dawo
mai mota yanzu ya ajiye, mai abin kowa ya ajiye, rayuwa ta dawo. Dan kasuwa yana kuka, dan kwangila yana kuka, manomi yana kuka. Sai ka rasa wane ne yake jin daɗin wannan tafiyar ta jam'iyyar APC. So gaskiya wa'annan dalilan da muka tattara shi yasa muka tattara muka ga cewa ya kamata a zo a haɗa karfi da karfi a nema al'umma makoma. Kenan dai in na fuskance ka duk wani hali da ƙasar mu nan Najeriya take ciki yana ƙarƙashin ba da gudunmawar wannan jam'iyya ta APC. Ita ce ma ai. Ita ce uwa maɗauka. Ita ce ai. Ita ce ma. To masha Allah. Wato mutane suna kallon shiga jam'iyyar ADC kamar fitowa takara a jam'iyyar ADC kamar akwai wahala, wasu ma har suna ganin ɓata lokaci ne, ba lallai 'yan takarkarin su samu abin da suke so ba, duba da waccan jam'iyyar ita ce gwamnati take ci a Najeriya. Sai wasu suke ganin kamar ɓata lokaci ne da ɓata ma kanka ƙuri'u in ka fito a jam'iyyar ADC. To kin ce gani, ai ganin su ne haka ko? Amma abin da yake zashi da ai ba haka bane ba. Kuma sabon dan siyasa shine zai wannan. Na farko dai a bayanin jam'iyyar ACN na fara. Mun yi ACN kamar za mu karɓi gwamnati Allah bai yi ba. A haka muka yi haƙuri muka ci gaba da adawa. Har muka zo 2015 muka zo kamar yadda ake ADC na yanzu ake ta wannan hangen haka aka yi mana a ta kanta jam'iyyar APC da muka shigo. Amma da Allah ya bamu nasara a gwamnati mai karfi da mulki da izza isa da ayyuka irin ta gwamnatin Sula Lamido, amma haka muka karɓi gwamnatin Sula Lamido. Muka ci gwamna, muka ci sanatoci, muka ci 'yan majalisun tarayya, muka ci 'yan majalisun jiha. So babu wani abu bako ko wani abu makamantan irin wannan. So wannan mutane da suke ta hange, amma ina mai tabbatar miki cewa an cika ga jam'iyyar ADC ba ta kifar da jam'iyyar APC ba sai dai ba je ga kada ƙuri'a ba. Amma indai an kada ƙuri'a wannan gwamnatin kamar sunanta mata faɗi. Jajircewa ku da ƙwarin gwiwan ku. Ya su muna da ƙwarin gwiwa kuma al'umma sun san me muka yi kuma suna ji a jikinsu ai jam'iyyar ADC yanzu ai ba ta da buƙatar campaign. Ai jam'iyyar APC ta riga ta gama mata campaign. So saboda haka in ta cika ga jam'iyyar APC ba ta je kasa fito ba a je akwatin zabe bane. Kamar yadda jam'iyyar APC ta mulki a baya tunda ta fara sai da ta kai shekara 8. Ba kwa tunanin haka ma wannan karan za a ƙara maimaitawa, kuma ba kwa tunanin wannan abin zai kawo muku babban ƙalubale a ce waccan jam'iyyar ta fi wannan ADC ƙarfi? Ai ƙarfin jam'iyya kawai al'umma masu zaɓe. A shugaba Jonathan ba yana kan mulki ba, ba yana neman wa'adi na biyu ba ta jam'iyyar APC ta kare shi, shugaba Muhammadu Buhari ya karba. To saboda haka babu wani abu ki shiga cikin al'umma ki ga mana wani gurin yanzu ba ka je kai musu maganar APC ba. Wasu suna ga kamar ragamar mulkin shugaba Jonathan da ya gabata da yanayin na wannan sabon shugaba da muke ciki kamar ba iri ɗaya ba ne. To ai wannan ya fi lalacewa. Shi Jonathan wancan lokacin ai kawai maganar tsaro ce ko? Tsaro na 'yan Boko Haram, to yanzu me aka fasa? Boko Haram ne aka fasa ko kuma kidnapping da ya zo ya kara aka ko kuma tsadar rayuwa? Me aikin ga wancan da ya mafi wannan dama. Da yawa lalacewar ne ta sa wasu suke tunanin kamar mulkin ba zai iya kwatuwa a gurin sabon shugaban ba da makarrabansa. Dama mulki ai ba kwatarsa ake ba, ai ci ake. Kuma demokaradiyya muke ita ta kawo shi kuma ita za ta kawar da shi. Ai demokaradiyyar Najeriya yanzu ta fi karfin wani mutum ɗaya mallake ta. Sannan wani zai zo yake da wani karfa ko kama karyar da za a ce wai yau an ci zaɓe ka su can tun al'umma ba su waye ba su sun buga da sojoji ma. Balle yanzu da ake magana demokaradiyya ta zauna da gindinta a Najeriya. Ai babu wata kujera daga kan ta shugaban karamar hukuma ko kansula zuwa kan ta shugaban kasa inda ke ga ba karɓe ta ba ko ba a kaɗa mata kuri'a ba. Talakawa da yawa da sauran al'umma sukan ce mulkin Najeriya ba ci ake ba, kawai amfani ake da dama da ƙarfi domin a ci gaba da mulkai 'yan Najeriya. To wannan ba za ka hana mutane faɗar ra'ayinsu ba, amma dai ala ayi halin muna gani kuma kullum ana ƙara samun sauyi. Mun gani mutane da su wannan zaben da ya gabata gwamnoni nawa ne masu ci suka nemi wucewa a kujerar sanata kuma suka faɗi. Kana kan gwamna ka nemi sanata, su kin ga in ba ci ake ba ko da ƙarfi ake, ai ba wanda ya fi gwamna ƙarfi a jihar zai faɗi ne? Ba zai faɗi ba. Su saboda wannan hasashe ne na mutane, duk zaben da ke ana irin wannan da dai can an yi lokacin ana abu manual da sauransu, amma yanzu duk yayin waɗannan abin ya wuce. In kika ga yanzu ba da zaɓe ba to ba a ci wannan zaben ba. Za a yi dai ƙoƙari za a yi bakin ƙoƙari, kuma ina mai tabbatar miki cewa a yadda talaka yanzu ya waye
ba zai taɓa yadda ya zaɓi A ba a zuwa ce masa B ne. To masha Allah. To masha Allah ranka daɗe bari mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu har ila yau dai muna ci gaba da tattaunawa da Honorable Ahmad Rufa'i. Bari mu je hutun rabin lokaci da mun dawo shirin zai ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, ku biyo mu domin jin yadda shirin zai ci gaba da kasancewa. Ranka daɗe Honorable mun dawo daga hutun rabin lokaci. To masha Allah. Ranka daɗe a baya kayi mulki kuma na tabbatar ka fito kana ma 'yan ƙaramar hukumar campaign cewa ga abubuwa da za ka yi. A wannan karo na biyu, wani irin sabon tsari ka fito da shi bayan al'ummar karamar hukumar Gumel sun zaɓe ka? To alhamdulillah akwai tsare-tsare masu tarin yawa zuwa akwai bambanci tsakanin abin da na yi a baya da abin da nake nema a yanzu. Gaskiya ne. A baya shugaban karamar hukuma na yi wanda tsari na mulki a executive cadre ce. Wannan kuma dan majalisa nake nema wanda bangare ne na legislative. Saboda haka akwai bambanci ta fuskar abubuwan su, wancan bangare ne na zartarwa, wannan bangare ne na masu dokoki. To amma still akwai abubuwa da dama wanda muke da gudurruka da Allah ya bamu damar muke so mu kalli karamar hukumar Gumel da su. Na farko in kika ɗauki harkar wakilcin baki ɗaya yanzu da muke kalla, muna kallon cewa rashin wakilcin da ya kamata shi ya sa ma al'umma suka tsanci kansu a cikin wannan halin da ake ciki. Domin in an samu ingantaccen wakilci, to wakili zai zama linzami na masu ɓangaren zartarwa. Domin a ɓangaren zartarwa su suke karɓar dukiyar al'umma da ƙasa da ake samu su sarrafa ta. To amma kusan duk abin da za a yi akan samu sahalewa ne da observing na ɓangaren masu majalisu haka da sauransu. So idan 'yan majalisa da sun kasance cikakkun wakilan al'umma, to da an gabatar da jagoranci daidai da buƙatar al'umma. To amma abubuwa da dama yanzu za ki ga an zo da shi ta ɓangaren zartarwa ana so a aiwatar. Wanda a doka sai an samu sahalewar majalisa za a aiwatar da wannan abu. To za ki samu cewa abin ya saba da ra'ayin waɗanda ake mulka 'yan ƙasa, amma hakan baya sawa bangaren zartarwa ya kasa samun sahalewar majalisa wajen aiwatar da wannan abu. Gaskiya. Mafi akasari waɗanda ake turawa wakilcin nan ma za ki samu cewa su kan je su zama 'yan ajiyar ma a sha kiɗa kawai. Duk abin da bangaren zartarwa ya zo walau saboda tsoron tenuwa ta kare kar a sake hana ka takara, wani kuma ko ba mu sani ba mai bi ko kuma akan ɗauki kamar yadda ake zargi cewa akan idan shugaba ya zo da bukata yakan ɗauki wani al'amari ya basu. Gaskiya ne. Sai su manta da menene kudurorin da suka yi a baya. Gaskiya shine idan Allah ya bamu wannan dama za mu kasance wakilan al'umma, za mu kasance muryoyinsu. Masha Allah. Wakilan kawunan mu ba. Masha Allah. Duk inda kwandala da gwamnati ta ce za ta kashe sai mun duba mun ga mai amfanin talaka ko al'ummar da ake mulka a cikin waɗannan abubuwa. Matsawar mu ne muke da haƙƙin ba da damar a kashe wannan. A zahirance dai kishirwar karamar hukumar Gumel in Allah yadda za ta gushe. Dama in aka ce kai wakili ne, to kamar ɗan aike ne na wannan al'ummar taka zuwa ga gwamnatin jiha har ma da wani gurin ma ba wannan ba. Saboda haka duk inda za ka je ka kare martabar su, ka kare haƙƙinsu, ka kare ƴancinsu, ka nemo duk wani abu da yake mai suna ci gaba ka kawo musu, to ka kai ne wakilinsu, kai ne idansu, kai ne muryarsu, kai ne wani ɗinsu. Saboda haka insha Allah in Allah ya bamu wannan dama za mu zama ainihin cikakkun wakilai da za mu zamanto masu magana da muryoyinsu, masu kare interest ɗinsu, ba interest ɗin kanmu ba kuma interest ɗin masu mulki ba. Honorable ranka daɗe, akwai matasa da dama a ƙaramar hukumar Gumel. Akwai tsoffi, akwai dai al'umma da dama. So wani ɓangare za ka fi ba da ƙarfi maybe ta hanyar ɓangaren ilimi, noma, lafiya da dai sauran ƙananan abubuwan da ƙaramar hukumar Gumel take buƙata? To alhamdulahi kamar yadda na faɗa miki, ɓangaren majalisa
yana da bambanci da bangaren executive. Gaskiya bangaren executive wannan ne da kai giran ne da kai da duk wata za a kama kuɗi ne da kai za ka auna ka gani a ina ya fi kamata ka kai ne bangaren lafiya bangaren sha bangaren waye da sauransu. Amma shi bangaren doka wani lokacin ku kawai masu yin doka ne da wani su, amma a matsayinka na wakili dole ne duk abin da gwamnatin jiha za ta yi ka tsaya ka kai menene benefit din wannan al'ummar da kake yi. Gaskiya misali bari in baki misali a jihar Jigawa jiha ce ta noma da sauransu, so yau duk tsarin da gwamnati za ta zo da shi akan abin da ya shafi noma samu su a ce noman rani. To a jihar Jigawa area Gumal ce kawai ba sa nan noman ranar, so a matsayina na wakilin su dole in kalli cewa me gwamnati za ta fito da shi bayan noman rani wanda zai shafi noman damuna da ake tunda mu noman damuna muke, saboda haka duk inda gwamnati za ta dauka ta kai akan harkar noman rani kin ga mu an yi sideline din yankin mutum da ba mu nan noma, sai a zo a kawo abubuwa na farming da za a yi injinan ban ruwa injinan waye wanda ba ma cikin wanda za mu amfana. Noman shinkafa a ce ba ma yi, noman alkama a ce ba ma yi, so kin ga dole mu namu noman da muke sai mu tsaya mu ga me gwamnati za ta yi don amfanin al'ummar mu. Haka zalika za ka kalli policy da gwamnati ta zo da shi na abin da ya shafi ilimi, kai da kake a karamar da kake wakilcin karamar hukuma kai me matsalar ilimi a wannan karamar hukuma? Gaskiya shin policy na gwamnati ya dace da daidai bukatun wannan local government din taka ko bai dace ba? Bai dace ba, dole a matsayin ka na wakilin su ka tashi ka yi magana ka yi da abin da ya kamata ka ga an shigar da an mai da abin kan tsarin da kai ma ba za a barka a baya ba. So ire-iren wa'annan abubuwan shine za ki kalla, so saboda haka dole za mu kalli me matsalar karamar hukumar Gumel ta fuskar lafiya, me matsalar ta fuskar ruwan sha, me matsalar ta fuskar ilimi. Misali yanzu Gumel gari ne kamar Maraya, amma idan an yi 24 hours yau babu wuta to garin kowa jikinsa zai gaya masa wajen matsalar ruwan sha. Dole ne in muka je mu kalli wanda tsari za a fito da shi wanda rashin wuta ba zai hana mutum Gumel samun ruwa ba. Kamar yadda na faɗa wakili ne kai, dole ka je duk inda za ka je ka cewa ka je da matsalar Gumal kuma an magance ta. Bayar da wa'innan matsaloli da ka lissafo a matsayinka na matashi, wanne irin ci gaba za ka kawo ma matasan karamar hukumar Gumel? To alhamdulillah in kika faɗi wannan kamar su matasan karamar hukumar Gumel idan muka zo aka yi yar gida ma dama an ce ai naka sai naka ko kuma mai daki ke san inda yake maso ni matashi ne, so na san matsalar matashi kwarai, mutum ban zama shugaban karamar hukuma ba nakan iya ɗauka abin da Allah ya hore min in matasa in taimake su akan harkar ilimi da sauransu. So ko lokacin da zama shugaban karamar hukuma dora ne akan abin da nake yi personally. So idan Allah ya kai mu ga wannan nasarar muna da tanaje na musamman da za mu yi don bunkasa karatunsu harkar ilimi da kuma rage yawaitar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi haka da dai sauransu. So akwai abubuwa tsare-tsare gaskiya da dama na matasa tun da kullum muna rayuwa tare da su a cikin su muke mun san matsalar su mun san me ya kamata mu yi akan ta. To ranka ya daɗe, wani sako kake da shi ga al'ummar karamar hukumar Gumel? To alhamdulillah sakonmu ga al'ummar karamar hukumar Gumel baki ɗaya ba ma Gumel ba Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya shine mu ƙara sanin kanmu. Zaɓe ne yake zuwa, mu sani cewa ƙuri'arka ita ce 'yancinka. Mu sani cewa abinda muka zaɓa mu muke zaɓa mu kanmu irin shugabancin da za a ce a yi mana. Yanzu lokaci ya karkato na zaɓe, kowane ɗan siyasa zai sauko zai zo gida, wanda da ba ka da ikon ganin inda za ka gan shi, wanda da ba zai iya yi maka dariya ba inda zai maka dariya, wanda ba zai iya zuwa gurin ka ba zai iya zuwa gurin ka. Babban abin da gwamnatin APC take takama da shi a yanzu bai wuce arziki ba, dukiya. Sun sani cewa zaɓe da an buga za su faɗi, amma abin da suke tani ne tunda sun kaka ba mutane talauci to za su zo da kuɗi. Saboda haka mutane su sani in aka baka kuɗi ka zaɓa a zaɓe ake za a yi tenuwa shekara 4, shekara ta 1 ta 2 ta 3 duk irin kukan da talaka yake ko a jikin masu mulki ba za ma su yi su ji shi ba. In aka shigo wannan shekarar ta ƙarshe to daga lokacin kuma za su sauko su yi maka ɗan abin da suke tanin za su wanke za su mantar da kai, to zarar ka zangwala ƙuri'a za ku sake komawa gidan jiya. So idan aka zamanto ana iya karɓar kuɗin wanda ya zo da kuɗi amma mutane kuma su zaɓi cancanta, daga ran da mutum aka zaɓe shi daga ranar mai zaɓe zai ci gaba da samun mutunci da daraja da kima. Domin a ka'ida a demokaradiyya kamata a ce daga ran da yau
aka ayyana ka a matsayin wanda ka samu nasara to wace gari ka fara bauta al'ummar da ka zaba ba wai sai bayan shekara 3 sannan ka dawo ka ce zaka kyautata musu ba saboda su sake baka aron wata shekara 4. Gaskiya ne. Al'umma shine su sani cewa wannan zaben duk wannan kukan da ake ba mu da shugabanci to ƙuri'ar mai ta za ta samu mana da shugabanci in kuma muka bi kuɗi kusan kowa in ya samu in ya tafi zai ta tunanin kawai bari ya tara kuɗi ranar zaɓe sai ƙuri'a. Ranka ya daɗe wani tabbaci za ka ba wa hukumar zaɓe don yin zaɓe cikin lumana da kai da magoya bayanka? To alhamdulillah batun zaɓe lamun lafiya tun daga yanzu mutane sun sani mu ba masu hayaniya bane da masu zaman lafiya ne masu bin doka da oda. Gaskiya. Duk wani abu da yake sunansa doka ko ka'ida za a bi shi. Ba za a samu karya shi daga bangaren mu ba insha Allah. To madalla ga dai hira ta kwaranyo daɗi amma ga shi lokaci zai mana halin nasa. Ranka ya daɗe ina ga za mu dakatar da wannan hiran a nan. Sai wani lokacin in Allah ya sa mun sake gayyato ka. Duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da Honorable Ahmad Rufa'i Gumel, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Gumel kuma ɗan takarar ɗan majalisar jiha. Kada ku manta ku ci gaba da kallon shirin babban zaure daga nan tashar Atap Media a social media handle mu kamar YouTube channel mu, Facebook, Instagram har ma da TikTok. A madadin abokanan aiki na da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni mai jidda tafi da halliru nake cewa mu huta lafiya. Atap Media farin cikin al'umma.